Sunana John Bulus. Na'am. Ina sauraren ka a Abuja. Na'am, Ina John. sake jinjina ma Sheikh. Gaskiya ne. Da haka muka samu mumin girma a Islam, Musulunci da muka sani kenan. Kamun bara gurbin nan su shigo da suka tayar da suka so kawo rashin zaman lafiya. A kowanne lokaci ina bi. In na fahimce ka kai makwabcin ka a wannan social media. Ina kiran ka daga Abuja yanzu haka. In na fahimce ka ubangiji Allah ya kara lafiya. Kai makwabcin mu ne dai Krista. Kuma zan connect ɗinka da abokanai na da suke marmari sauraren ka sosai. Gaskiya ne John. In na fahimta kai kai abun nan makwabcin mu ne Krista, haka ne? John Blues sunana. Daga sunan kawai zan gane. Gaskiya ne. Yes, sunana John Bulus. Gaskiya. Haihuwar Kaduna, girman Kaduna, muka yi girma tare, muka sun komi tare. Gaskiya ne. Mun yi girma da su Awalu, da su Mustapha, da su Kabiru, da su Bello, da sauransu. Kamun daga baya wa'annan suka zo aka fara kawo rabuwan kai mutane, wai sai kaga waya anguwa yanzu wa'annan gefen musulmai ne, a wannan gefen kristoci ne, da ban mu san haka ba. Gaskiya ne John. Da ni a karami nakan bi ɗan uwa ne in je Islamiyya kuma ba aka hana ni ba. Gaskiya ne. Sannan ana zaune lafiya. Tabbatar maka ta musulma ce, ta aure ta musulunta, a hakan kuma ba mu kita ba, ta rasu garin haihuwa ta rasu kuma tana da 'ya'ya da suna nan a musuluncin nan. Duk lokacin da na je Kaduna a babban saura nakan dube 'ya'yan nan. To yanzu saboda daga hakan bai sa na kiye su ba. To yanzu lokacin Christmas yayi sukan zo gidanmu mu yi abin nan tare. Lokacin sallah kuma duk taimakon da muke da shi mukan aika musu, suna nan a babban saura a Kaduna. To irin wannan amma wasu kawai za su zo su ce a'a a kira mutum kafiri, a kira mutum arne, a ce a'a wannan kaza an wannan rida a kashe wannan a wannan ai ba haka bane addinin na farkon da muka sani. Irin wannan zaman shi muke fata mu dawo. Kana ji John? Ba zan bar binka ba, zan ci gaba da binka. Irin wannan zaman insha Allahu yana kusa, za mu dawo da shi, za a daina wannan abun, za mu dawo mu zanna lafiya da ku mu hudu iyan da kasan da bi iznillahi ta'ala. Insha Allah zai dawo. Ubangiji Allah ina jinjina maka, ubangiji Allah ya muku albarka. Nagode John, Allah ya saka da alkhairi. Kaji duniya kenan. Duniya kenan. Yanzu Qur'ani ake karantawa. Mai sallah ya zagi, wanda bai sallah ya godiya. Duniya ta juya. Barka da shigowa.